أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين فتبتهم على ربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccinmu da ya nuna mana wannan rana mai albarka ta Lahadi wadda ta yi daidai da 14 ga watan 11 shekara ta 2021 miladiya, kamar da malaman tarihi suka faɗa. Allah da son sa da yarda sa ya bamu dama za mu ci gaba da gudanar da tafsir na Alƙur'ani wanda muka saba tsakanin magarba da isha'i. Muna fata Allah shi taimake mu. Idan ba a manta ba, muna cikin tarihin Annabi Yunus alaihi salam. Ya fada cikin ruwa, kifanya ta haɗe shi. Shine Allah maɗaukakin sarki ya ce fanabaznahu bil ara'i, sai muka jefar da shi, shine sai muka watsar da shi a kan tudu. Wa huwa saqimun, alhalin yana marar lafiya. Don haka da ita kifanyan ta amayar da shi bai da lafiya. Saboda tausayi na Allah, wa ambatna alaihi shajaratan min yaqdin, Allah ya ce sai muka tsuro da wata itaciya ga Annabi Yunus, wato ta kankana, shine yaqdin. Sai Allah madaukakin sarki ya ce da ya bashi lafiya, wa arsalnahu ila 100,000, sai muka aika shi zuwa ga mutum 100,000, aw yaziduna, ko kuma suna karuwa tunda suna haihuwa. Fa amanu, dukkansu sai suka yi imani. Shi duk mutanansa ba dan wuta. Allah ya ce fa matta'anahum, sai muka jiyar da su daɗi ilahi nan zuwa wani lokaci. Sai Allah ya ce fastabtihim, ka nemi fatawassu annabi, shine ka tambaye su ala rabbikal banatu, yanzu ubangiji shi ubangijinka shike da ƴaƴa mata, walahumul banuna, su adda ƴaƴa maza. Am kalaqanal malaikata inasan, koko mun halicci malaiku mata ne. Wahum shahiduna, Allah ya ce sun shaida suna wurin sadda akai malaikun. To yaya? Ala innahum min ibkihim la yaqulun waladallahu wa innahum lakazibun azdabal banati alal banin ma lakum kaifa tahkumun afala tazakkarun. Allah ya ce ala ku saurara, innahum lalle su kafirai, min ibkihim daga kiran karyarsu, la yaquluna waladallahu, suna cewa Allah ya haihu, wa innahum lakazibuna, lalle su makaryata ne, Allah bai dada. Sai ce asdafal banati, yanzu Allah ya zabi ƴaƴa mata, alal banina akan ƴaƴa maza, shine ya zabi ƴaƴa mata ya rike su, ku kuma ya ba ku ƴaƴa maza. Yace malakum, ya same ku, kaifa tahkumuna, yaya kuke irin wannan hukunci. Yace afala tazakkaruna, dan mi ba ku azantuwa. To yaya? Am lakum sultanun mubin fadu bi kitabikum in kuntum sadiqin waja'alu bainahu wa bainal jannati nasaba wa laqad alimatil jannatu innahum lamuhdarun subhanallahi amma yasifun illa ibadallahil mukhlasin. Allah saka da alkhairi. Allah madaukakin sarki yace amlakum sulutanun mubin, koko kuna da wata hujja zahiri wadda ta nuna muku Allah na da ƴaƴa mata. Fatu bi kitabikum, ku zo da littafin ku wanda ya nuna muku haka, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya ne cikin lamarinku. Waja'alu bainahu wa bainal jannati nasaban,
sun sanya tsakanin Allah da aljanu dangantaka. Sai Allah ya ce wa laqad alimatil jinnatu haqiqa aljanu sun sani innahum lamuhdaruna lalle su abun halartowa ne cikin azaba aljanu na banza daga ciki ba na kirki ba subhanallahi tsarki ya tabbata ga Allah amma ya sifuna gabarin abin da suke suffatawa waɗanda ba za a kai wuta ba cikin aljanu illa ibadallahi sai dai bayan Allah almukhlasina waɗanda ake tsarkakewa to yayi fa innakum wa ma ta'budun ma antum alayhi bifatinin illa man huwa salil jahim wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum wa inna lanahnu safun Allah madaukakin sarki yace fa innakum lallai ku shaytanan aljanu wa ma ta'buduna da abinda kuke bautata ma wa na gumaka ma antum alaihi bifatini na ku ba ku kasance masu tserewa Allah ba sai yace illa man huwa salil jahim sai wanda zai koni cikin wutar jahim mala'iku suka ce wa ma minna babu wani daga cikin mu illa lahu maqamun ma'lum face yana da wani matsayi sananne a wurin Allah wa inna lanahnu safun lalle mu ne ake yi masahu sahu inji Allah to yaya wa inna lanahnu almusabbihun wa in kanu la yaqulun law anna 'indana dhikran min alawwalin la kunna 'ibadallahi almukhlasin fakafaru bi fasawfa ya'lamun mai girma da daukaka yace wa inna mune lanahnu mune almusabbihuna wanda ake yi matasbihu dan haka babu wanda ake matasbihu sai Allah Allah ya ce wa in kanu la yaquluna ko da yake sun kasance suna fadin cewa law anna indana zikran min alawwalina da dai a wurin mu akwai tunatarwa ta irin ta mutanen farko inji su larabawan makka suka ce la kunna ibadallahi almukhlasina da mun kasance bayin Allah ne waɗanda ake tsarkakewa Allah ya ce fakafaru bihi sai suka kahurcewa Allah fasawfa ya'lamuna Allah ya ce da sannu za su san azaba Allah to yaya ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون الله يتسي ولقد حقيقة سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين Allah ya ce hakika kalmar mu ta yi rigaye ga bayin mu manzanni ga kalmar nan innahum lahumul mansuruna lalle su waɗanda za a taimaka mawa ne su manzanni yace wa inna jundana lalle rundunonin mu lahumul ghalibuna su ne za su yi rinjaye fatawalla anhum ka kauda kanka gabarun su annabi hatta hinin hayya zuwa wannan lokaci wa absirhum ka nuna masa qur'ani fa saufa yubsiruna da sannu za su lura yaya aba bi azabina yata'jilun fa idza nazala bi sahadihim fa sabahul munzirin wa tawalla anhum hatta hin wa absir fa saufa yubsirun subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Allah sakar alkhairi Allah yace afa bi azabina yasta'jilun shin da azaban muce suke neman gaggawa yace fa iza nazala bi sahatihim lokacin da azaba ya tasabka ga farfajiyarsu ya rasu fasa asbahul munzirin Allah madaukakin sarki yace asuba wadanda akai magargadi tayi muni yace watawalla anhum ka kauda kanka gabarun su annabi hatta hinin hayya zuwa wannan lokaci wa absir ka nuna masu qur'ani fasaufa yubsiruna da sannu za su lura subhana rabbika sarki ya tabbata ga ubangijinka rabbil izzati shine ubangijin buwaya amma ya sifuna gabarin abin da suke suffatawa na ƙarya wa salamun alal mursalin da kuma aminci ya tabbata akan ma'aikan Allah
walhamdulillahi rabbil alamin godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talakai to yaya suratu daud alaihi salam makkiyatun wa hasitun wa samanuna aya bismillahir rahmanir rahim swad wal qur'an ziz zikr بل الذين كفروا في عزة وشقاق الله ما أوكي كن سري كي تسي سورة ما يزنشان أن أبو داود أمن شان الله تبتة أكنسا سورة أمم كتيتنا د آية تمانن د شدة تفارا د سونان الله ما يور رحمة د جنك أي يتسي صاد سيتسي والقرآن zi zikir wato alqur'ani wanda ke cike da tunatarwa aya ne ga mai hankali bal a allazina kafaru wadanda suka kafirta fi izzatin suna cikin jiji da kai buwaya washiqaqin da kuma sabani ga barin gaskiya to yaya kama halakna min qablihim min qarnin banadaw wala tahina manas Allah yace kam ahalakna min qablihim so nawa ne muka halakar da na gabanunsu min qarnin na daga shekara 100 Allah yace banadaw sun yi kira irin na neman taimako da bala'in ya zo musu wala tahina manas Allah yace ba su samu wani lokaci na kubuce mu azaba ba to yaya wa hajibu an jaahum munziru minhum wa qala al kafiruna hadha sahirun kazzab Allah yace wa hajibu an jaahum munziru minhum mutanen makka sun yi mamakin wani mai tunatarwa ya zo musu daga cikin su wa qala al kafiruna sai kafire suka ce haza sahirun kazzab wannan masihirci ne kuma yawan ƙarya suka ce ma annabi Muhammad yaya ad'ala lalihata ilaha wahida inna hadha la shay'un uzab suka ce ad'ala lalihata ilaha wahidan yanzu mun wato mun sanya Allah wato abun bauta ya zama abun bauta ne guda ɗaya tal shine Allah wanda ba a gani suka ce inna haza la shay'un ujab lalle wannan wani abu ne na mamaki a ce Allah kade za a bauta mawa to yaya wan dalagal mala'u minhum animshu wasbiru ala alihatikum inna haza la shay'un yurad yace wan dalagal mala'u minhum sai wata jama'a daga cikin kafiran suka tafi suka ce mana kasa da su animshu ku yi tafiya ku wasbiru ala alihatikum kutaiku hakuri akan abubuwan bautanku inna haza la shay'un yurad lalle wannan wani abu ne ake nufi suka kuma ce ma sami'na bi hadha fil millati al-akhira in hadha illa ikhtilaq kaji suka ce ma sami'na bi hadha bamu taba jin irin wannan abun ba fil millati al-akhira cikin addinin karshe suka ce in haza ilaqtlaq wannan ba komai bane face kiran ƙarya ne kawai yaya awunzila alaihi zikru min bainina bal hum fi shakkin min zikri bal lam ayzuqu adhab suka ce awunzila alaihi zikru min bainina suka ce yanzu an sabkar da tunatarwa ga annabin nan tsakaninmu bal ahum fi shakkin min zikri su dai suna cikin ku kwanto dangane da tunatarwa Allah ya ce ballan ma yazuqu azab Allah ya ce dan ba su dandana azaba bane shi sa suke ku kwanto da alqur'ani to yaya am indahum khaza'in rahmatir rabbikal azizil wahhab Allah ya ce am indahum khaza'in rahmatir rabbika koko a wurin su taskar rahmar ubangijin ka take Al-Aziz mabuwayin sarki Al-Wahhab mai baiwa yaya am lahum mulku samawati wal ardi wama bainahuma falyartaqu fil asbab Allah yace am lahum mulku samawati wal ardi koko a wurin su mulkin samai da ƙasa yake wama bainahuma da abin da ke tsakani to urun in wurin su yake falyartaqu su taka su tafi fil asbab
wato dalilin hawan su sama su taka duk abin da za su taka su je sama to yaya jundum ma hunalika mahzumun min alhazab Allah ya ce koda sun je sama jundun rundunoni ne ma hunalika a can sama mahzumun min alhazab wato waɗanda suke rosa kungiyoyi duk wata kungiyar da ta nemi ta je sama to akwai mala'ikun da za su rosa ta to yaya كذبت قبلهم قوم نوح ولها واد وفرعون ذو الاوتاد سكر الكيد الله يتي كذبت قبلهم نغبانن متانانك سن قريتا منزنس aka ce qaumu nuhin mutanan nuhu sun qaryata annabu nuhu wa adun da adawa mutanan hudu sun qaryata annabu hudu wa fir'aun ذو الاوتاد da kuma fir'auna ma'abucin turaku shi ma ya ƙaryata annabi Musa alaihi salam to yaya wa samud wa qaum ludin wa ashabu laika ulaika lahazab Allah yace wa samud haka samudawa ma sun ƙaryata annabi Salu wa qaum ludin haka mutanen Lud sun ƙaryata annabi Lud alaihi salam wa ashabu laika haka mutanen annabi Shu'aibu sun ƙaryata annabi Shu'aibu alaihi salam Allah ya ce ulaikal ahzab wadancan kungiyoyi ne na kafirai to yaya in kullun illa kadzabar rusul fa haqa iqab Allah ya ce in kullun babu wani daga cikin su illa kadzabar rusul fa ce sun ƙaryata ma'aikan da aka aika musu suna ƙaryatawa fa haqa iqab sai ka wato kamun mana azaba ya abka musu Allah shi kare mu to yaya wa ma yanzur ha ula illa sayhata wahidatan alha min fawaq Allah ya ce wa ma yanzur ha ula babu abunda waɗannan suke sauraro da suka kin imani illa sayhata wahidatan face tsawa guda ɗaya suke jira malha min fawaq kuma babu ga ita tsawaye wanda zai kauda ta hana ta isu to yaya wa qalu rabbana ajil lana qidana qabla yawmil hisab aji wa qalu arna sun ce rabbana ajil lana qidana qabla yawmil hisab sun ce Allah ka gaggauta mu rabban mu gabanin ranar binciken aiki ta zo kaji manyan arna sai aka ce ma annabi isbir ala ma yaqulun wa dhkur abdana daud zalid innahu awwab Allah ya ce ma annabi isbir ala ma yaqulun kai hakuri akan abin da suke fadi sai Allah ya kara lallashin annabi ya ce wa dhkur abdana daud zalid ka ambaci labarin bawan mu annabi daud ma abucin ƙarhi kaji dauda mai ƙarhi ne amma bai amfani da ƙarhin ba yace innahu awwab domin shi mai maida lamarin shi ne ga Allah duk abin da ya same shi to yaya inna sakharna al-jibala ma'ahu yusabbihuna bil ashyi wal ishraq Allah yace inna sakharna al-jibala ma'ahu lalle mun hore duwatsu tare da annabi dauda alaihi salam yusabbihuna bil ashyi wal ishraq wato suna tasbihu sahiya da marece shi da duwatsu annabi Dawud alaihi salam to yaya wa tayra mahshura kullun lahu awwab Allah ya ce wa tayra mahshura da kuma tsuntsaye wato abun tarowa ne ga annabi Dawud alaihi salam kullun dukkan su lahu awwab ga Allah suke mai da lamarin su to yaya wa shadadna mulkahu wa atainahu alhikmata wa fasala alqidab Allah ya ce wa shadadna mulkahu mun karfafin mulkin annabi Dawud alaihi salam wa atainahu alhikmata Allah ya ce mun bashi sanin hukunci hukunci shine alhikma ana mun bashi hukunci hukunci wa fasala alqidab da kuma raba magana duk irin yadda shari'a ta murdi to annabi Dawud da an gaya mai yadda abun yake zai ba mai gaskiya gaskiya ta ya ba mai ƙarya ƙarya ta saboda basirar da Allah ya bashi da fasaha to yaya wa halata kanabul khasmi iz tasawwarul mihrab Allah saka da alkaidi Allah jikan mahaifa Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam wa halata kanabul khasmi shin labarin wasu masu husuma guda biyu ya zo maka iz tasawwarul mihrab lokacin da suka ketare garin masallaci ko a ce kudinka sadaqallahu alazim
abinda muka karanta ya zama daidai Allah shi ba mu lada kuskuren da muka yi baki ko basara saboda karancin ilimi Allah ya gafarta mu